Sabuwar waƙar Nura Inuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallonmu da sauraro barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, ku danna wannan bidiyo like domin samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku sahihai kuma zafafan waƙoƙi na fitattun mawaƙa da suke taka rawar gani musamman ma a cikin wannan shekara da muke ciki, wato shekarar 2023. A yau ma muna ɗauke da wata zazzafar waƙa ta fitaccen mawaƙin nan, wato Nura Inuwa, shekarar 2023 wato 2023. Tabbas masu sauraro, na tabbata za ku so ku ji wannan waƙar ta fitaccen mawaƙin kuma wato Nura Inuwa. Kafin mu saka muku wannan bidiyon ko kuma wannan waƙar, ku daure ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, kana ku danna wannan bidiyo like, domin kuwa masu sauraron mu ta haka ne kadai za ku ci gaba da bamu ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku ko kuma in ce kawo muku zafafan waƙoƙi wato na fitaccen mawaƙin Nura Inuwa da zarar ya saki. Tabbas Nura Inuwa mawaƙi ne wanda ya kasance shahararre kuma fasihi wajen kawo waƙoƙi musamman ma masu matuƙar ilmantarwa da faɗakarwa, wanda tauraruwar shi ta haska sosai a faɗin duniya. Tabbas na tabbata da cewa muna tare da masoya Nura Inuwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraro, kada ku manta ku tura wannan bidiyon zuwa ga abokananku, domin kuwa ta haka ne kuma za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara ƙaimi wajen zaƙulo maku dukkan wani labari ko kuma waƙoƙi da suke fitowa game da fitaccen mawaƙin Nura Inuwa. Tabbas shahararren mawaƙi Nura Inuwa mawaƙi ne wanda tauraruwar shi ta fara haskawa tun a shekarar 2007. Wadda tauraruwar mawaƙin ta fara haskawa ne duba da irin waƙoƙin da yake yi masu ilmantarwa da faɗakarwa, inda ya tara ɗumbin masoya. Tabbas mawaƙi Nura Inuwa dai tauraruwar shi ta yi matuƙar haskawa ne a shekarar 2022, wanda hakan ya saka mutane da dama suka ji daɗin waƙoƙin da ya saki a cikin wannan shekarar. To a wannan shekarar ma dai fitaccen mawaƙin wato Nura Inuwa ya sha alwashi da ɗaukar albishir wajen farantawa masoyan nasa rai ta hanyar kawo masu zafafan waƙoƙi wato na ilmantarwa da faɗakarwa da ma kuma fannin soyayya. Tabbas fitaccen mawaƙin Nura Inuwa ya kasance shahararre kuma fasihi, wanda yake kawo waƙoƙi iri daban-daban masu matuƙar daɗi wanda suke girgiza masoyan nashi. To kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun waƙoƙin fitaccen mawaƙin wato Nura Inuwa kuma sababbi na shekarar 2023. Mun gode.